ta da tambayi da tambayi ko min da kalla kai ta da tambayi ah ah da tambayi wani wallahi da tambayi wani da tambayi wani da tambayi kan wallahi da tambayi wani wallahi ah a inda wado a hadu shi ya dauka ah isa ku Musa kama shi ya tada ah isa ku Musa da dosu ya kada ah yanzu mu shiga Usman Hassan da Tilaberi da isu ku tare da sandar ah ku je ku koranta